It's another blessed Friday and you are watching Hutba Channel, the only show that brings you weekly sermon from mosques across the country. I'll be your host for today. My name is Khadija Muhammad. Before I take you through more and more and more exciting experience, let's take the hadith of today. The hadith of today was narrated that the Prophet, peace and blessings of Allah upon him, said, "Whoever forgets a prayer, he must offer it as soon as he remembers, for there's no expiation for it rather than that." Okay, that was just the hadith. Let's go for our motivational message, and when we are back, we'll talk about it in details. A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد bayan wannan salsala ni ne naku Malam Hassan Alhaji da kowa ya sani da wannan suna a takaice imamun bisa na Greater Accra baki daya nake wannan zance da ku akan falalan uwa ko kuwa falalan iyaye. To duk abin da kuka gani yana da muhimmanci, ina kan yawan wannan zance. In ka shiga cikin Alkur'ani zaka ga aima wannan abu musamman suna. Misali, da uwa take da muhimmanci ko iyaye suke da muhimmanci, sai Allah ya kawo suran iyaye, misali suratul Nisa. Amma ba mu ga inda Allah ya kawo suran wato ubanni ba, Allah bai kawo shi ba, saboda iyaye suna da muhimmanci. Misali na biyu kaman suran gizo-gizo. Me yasa Allah ya kawo suran gizo-gizo? Me gizo-gizo ta yi Allah ya ba gizo-gizo suna a cikin Alkur'ani ko sura a cikin Alkur'ani? Saboda Allah na son ya gwada muna, mutum ko minta kama da kake yi da karfinka da wayonka da iliminka da arzikinka, wai misali gidan gizo gizo ne. Gizo gizo da ilimin shi ya saka gidan shi kyakkyawan gida, kaje ka duba hankalinka ya kwanta, ranka ya kwanta. Amma da iska ta kada, she kaga ya kwashe gidan gido gizo duka, ya tafi da shi, duk abin da yayin duka ya kare. To Allah na gwada muna mu duba, inna awhanal buyuta la baitil ankabut, we mu gane mafi tsauki ko raunin gida shine gidan gizo gizo. Yana misilta ne, ba gizo gizo yayi wani abu ba, amma ana misilta ne mu duba rayuwar mu kaman haka nan ne. Shi yasa duk wanda ka rena uwanka, uwa tana da daraja kwarai. Kan Allah kuma yace a daraja abu, shi ya nuna wasu sifofi. Yana cewa wasainal insana biwalidayhi ihsana, musu Allah muyi mada da diya wasilci, kar yayi wasa da iyayensa guda biyu. Ce wai koda kuma zugai ne iyayen, koda suna bautan turu, in kai wasa da su, inji Allah ka zo ran tashin kiyama, ya bata sallanka, ya bata azuminka, ya bata zakkanka, hajin da kai ya bata shi, ya saka wuta don kai wasa da uwarka. Me yasa Allah yace kar ayi wasa da su? Ya iya bata wanga duka, wai hamalatuhu ummuhu kurha, wai da uwanka za ta dauki cikinka, ta dauki cikinka da wahala ne, ta dauki cikin shi da wahala ne. Wasu iyaye sun dauki ciki inda ba tufa yawo, wurin yawo ke yawo cikin bakin su, she sun zubar. Inda ba amai, wurin suke amai, hatta tana cin abinci sai amai ya zo mata. Wannan wahalan duka ba don kai ba, ba don komi ba, don an dauki cikinka. Bayan an dauki cikin ga kuma kana cikin cikin uwarka kwana 258 days kana cikin cikin uwarka, uwarka ta azaka tana tafiya, wannan ma ya kwanta, yace inji Allah wai wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, lokacin da uwanka za ta haife ka, ta haife ka kuma da wahala. An tambaya nan Muhammad kaman yaya zafin mutuwa yake,
annabi yace me ya sifanta zafin mutuwa amma kowa yaje ya tambaye uwarsa yaya uwarka ta ji zafi lokacin da za ta haife ka to zafin mutuwa ke ashe wanda duk uwan shi ta haife shi don shi uwan ta dandani zafin mutuwa a wurin haifuwanka uwanka ta ji zafin mutuwa tankanta mutu ta tashi shi yasa Allah na gaya maka saboda haka nan uwankan nan ko ba ta bauta mani Allah in kai kai wasa da ita kiyama ka zo na sa ka wuta inji Allah Allah na gwada maka dalilin abin da yasa yace kar kai wasa da uwankan nan bayan da ta haife ka ma ta ji zafi wannan rana wannan ya kwanta tarike ka wata 21 in muka duba ayan nan da yace wa hamluhu wa fisaluhu 30 shaharan nan wata 30 aka cire tara ne kake cikin uwan sauran an cire tara cikin 30 ya sauran 21 nan na gwada muna kaman qur'ani ya ba mu clear months da ya kamata mace ta feed diyanta shine 21 months ko da muka koma cikin suratul bakara wani wuri yace haulaini kamilaini haulaini shekara biyu kamilaini cikakku na gwada 24 months shi yasa kowanne akai aiki da shi ya dace to Allah bai ce ka girmama uwanka saboda banza don uwanka ta dandana zafin mutuwa saboda kai a takaice an samu wani bawan Allah da ya fito daga kasan Yaman daga kasan Yaman nan ya shigo maka ya zuyatar da annabi Muhammad annabi yana ce ya rasulullah na karanta batunka cikin attaura na karanta batunka cikin injila na gan darajanka na ga ababen da ka fadi naji kuma nayi biyayya da shi har yau iyaye na basu wasa da ni amma da na gane inda kake na ce ma uwana annabi nan da batun shi yasa nake duban ku shi yayi umurni kaman kowa ya ji da uwan shin nan na gane inda yake za ni wurin annabi she uwan wannan mutumin Yaman uwayen suka fara kuka zaka bar mu musora da wa she ce a she na je na ga wannan annabi nan kuma zan doki kai na dukan bashi jihadin da yake zuwa ni zama gaba wato abin da yake yi cikin musulunci duka hidiman da ake duka ni zama gaba da yazo ga mu da annabi she labarta mai annabi na zo na doki kai na baka na bar iyaye na jihadin da za je ko me za yi annabi na zo ka sani amma uwaye na kuka wai me yasa zan zo wurinka annabi yace mai iyayenka na kuka yace eh annabi yace to kaga Allah ya ce mini zan gwada maka cikin halaye nan da kaji don shi yasa ka zo nan Allah ya ce wai in gaya maka uwayenkan nan me yasa suke kuka da kai don me yasa suke kuka suna kuka don sun yarda da kai don ka yarda da magana na to Allah wai in gaya maka ridwallah fi ridwal walidain yaddan Allah yana cikin yaddan iyaye shi yasa an ka zo wuri na iyayenka sun hushi da kai Allah ya yi hushi da kai shi yasa ka koma wurin uwayenka annabi Muhammad kun ga annabin Allah kenan ya koma da bawan Allah ya koma wurin iyayensa bawan Allah kuma ya zo ya doki kanshi ya ba annabi ya ce a ka samu yaddan Allah inda wani ne kama na ne ai shen karbe shin aji don ya zo don ni amma shi annabi ya gwada mai uwayenkan nan sun fi ka zo ka zauna da ni mu yi jihadi shekaru nawa ka je ka ji da iyayenkan nan ya fi wannan jihadin nan shi yasa batun iyaye tana da girma kwarai da gaskiya nan muke ma kowani da diya wasilci kar ai wasa da iyaye don in uwanka ta yi hushi da kai zaka samu hushin Allah in uwarka ta yarda da kai zaka samu yardan Allah to dalilin haka mun saya da zance nan muna yi ma iyayen namu da suka haife mu addu'a Allah ya kara musu lafiya ya kara musu yawaicin rai Allah ya yi musu albarka suka same mu to mu ma Allah ya sa albarkan nasu ya shafe mu mu ma za mu haifi diyan mu Allah ya sa su ma su yi albarka albarkan da Allah ya yi mana Allah ya sa ya shafi diyan namu ban iya ajiye zance na kuma bai ma wannan tasha na First Digital i musu addu'a ba yanzu suka tashi to muna roƙon Allah Ubangiji ya daukaka wannan tasha ya daukaka shanin wannan tasha wa'anda ke jagora daga manager directors cameraman duka Allah ya saka musu da alheri Allah ya daukaka shanin su muna son gobe mu gansu sun fi haka dama sunan da suka sama wannan tasha suna ne da cece we First Digital to Allah ya sa su zama first
albarkan manzon Allah. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallu ala nabiyil karim. Welcome back. I hope you enjoyed it. Now going back to the hadith, as it was narrated, you see, human beings, we do forget. And it will come to a time that you forget that you offered a prayer or you skip a prayer. But as soon as you remember it, you should try as much as possible to make it up. From the hadith, it is saying that that is the only thing you can do to amend that prayer you've skipped. So I hope you've taken a key lesson from the hadith. Today, our journey brings us to the mosque of Ummul Qura, located in Newtown. We are going inside to listen to the Imam, and when we are back, we'll have a lot to talk about. See you and stay tuned. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يقول في حديثه الشريف ما أنزل الله داء إلا أنزل له شفاء وقال إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم وقال أيضا العين حق ولو كان شيء سابق القدر لسبقه العين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديهم وسن بسنتهم إلى يوم الدين عباد الله إن الإسلام يحث على العلاج ويأمر بمحافظة على الصحة فلذا يحرم أو يحرم كل ما هو ضار لصحة الإنسان ويعتقد المسلم بأن الشافي هو الله يقول الله سبحانه وتعالى والذي هو يطعمني ويسقيني وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين ويقول رسول صلى الله عليه وسلم إن الله لم ينزل داء إلا أنزل له شفاء علمه من علم وجهله من جهل وفي لفظ إن الله لم يدع الداء إلا وضع له شفاء أو دواء إلا داء واحد قالوا يا رسول الله ما هو قال الهرم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم مناقوديا ما أبنجج مؤلا جل وعلا واند يسوك من القرآن الكريم yana mana bayanin komi da komi Qur'anul Karim wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin tibyanan li kulli shay'in wa tafsila mun shaida ba abautan wani da gaskiya face Allah Allah jalla wa ala na mana magana game da Qur'an al Karim yace kul huwa lil ladhina amanu hudan wa shifa annabi kace musu Qur'anul Karim
ga wayanda suka yi imani ga Ubangijinmu Allah, Qur'ani shiriya ne. Mana Qur'ani bai zama maka shiriya sai ka yadda da shi, sai ka yi imani da shi. Sayazzakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa. Wayanda suka yi imani da Qur'an yana zama musu shiriya, kuma waraka magani ne kuma. Manansa shiriya mazuciya, kuma ya zama magani kuma majikinmu. Mun shaida annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzonsa ne. Annabi na yi mana magana a cikin hadisinsa, wai Allah bai taba saukar da wani ciwo ba face ya saukar da maganinsa. Yani babu wani ciwo da bai da magani. Annabi kuma ya mana magana mu sani fa, Iblis shaitan yana tafiya a jikin mutum. Inda jini ke gudu, Allah ya ba shaitan access wannan wuri, shi ma yana iya bin wuri. Mu duba yanda shaitan ke da dangerous. Majirar dam inda jini ke gudu, ma'ana a san shaitan ya sa maka kowane ciwon da ya ga dama. Majirar dam shaitan na bi wurin. Annabi kuma ya mana magana mu sani fa, maita gaskiya ne. Ka ce wai ba mai, aha akwai, ka ce baka san shi ba. Maita al'ain, ido, mugun ido. Annabi ya ce hakun gaskiya ne. Akwai wanda zai dubi dabba, dabba ya fadi ya mutu. Na'am. Akwai wanda zai kalle ka, aikinka duka ya bata. Kana ya fitowa da lore da ya ce kai loren kangana da kyau, kafin ka zo taillight ya fashe. Na'am. Annabi ya ce hakun. Da ce akwai wani abin da zai rinjaye kaddaran Allah, da idanuwa sun rinjaye kaddaran Allah. Annabi na mana wayan gama gangano saboda mu kiyaye kanmu. Sira da aminci ya tabbata a gare shi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sahabansa, da duk wayanda suka bi anyansa, suka bi kuma sunnansa har zuwa ran tashin kiyama. Allah ya samu a cikinsu. Bayin Allah, musulunci yana horonmu da yin magani. Yana horonmu idan baka da lafiya ka yi magani. Kuma yana horonmu mu kiyaye lafiyan jikinmu. Islam yana horonka ka kiyaye lafiyan jikinka. Akan aka Islam ya haramta maka duk abin da za ka ci ko za ka sha ya zama maka cuta, ya zama haram. Duk wani abin da za ka ci. Sigari ne, goro ne, taba ne kake taunawa, in dai zai zama maka cuta ya zama haram. Attatuwo. Ka je doctor dubi duba kai, ce kai tuwo bai daidai da kai, to ka bari. Nama bai daidai da kai, ka bari. Duk abin da zai zama maka cuta, idan ka fosu ka ci ka kashe kanka. Za ka ce kaddaran Allah ka kashe. Ash-shafi huwa Allah. Wai mu yi magani, amma kana da iman, kana da yadda, kamar wanda zai warkar da kai shine Allah. Mana ya ba mutane magunguna, wani ya tashi, wani ya mutu, wani ciwon ma ce side effect, kuma magani ya zama masa ciwo. Amma wanda zai warkar da kai shine Ubangijinmu Allah. Allah shi ke ciyar da mu, shi ke shayar da mu. Idan muka yi ciwo kuma shi ke warkar da mu. Ciwon da yawa ba Allah ke baka ba, saboda ka ki bin umarnin Allah. Ko mun ki bin umarnin Allah sai muke ciwo. Annabi ya mana magana, wai iza staiqadha ahadukum min nawmihi fala yadkhulanna yadahu fil ina hatta yaghsilahu salas fa innahu la yadri aina batat yadu. Wai kowani daya a cikin ku ya tashi a bacci,
kada ya sa annunsa a cikin ruwa face ya wanke shi so uku. Saboda shi da ka kwanta ba ka san ina annunka yake ba. Hannunka na yawo jikinka duka ya shiga karkashinka ya fito. Da ka falka gaba da shi cikin shinkafa. To, idan ka doko ciwo ka ce kadaran Allah. Kai ne. Kafin King Soap ya zo yana campaign wanke hannu, annabi ya mana wanga magana wurin 1400 years ago. Wannan mafi yawan ciwon mu hannu yake fitowa. Yau, idan mun zo ci abinci ya muke yi, sai mu dibo ruwa cikin kwano mu zo mu aje kowa ya wanke hannun shi cikin kowa ka ba. Ni na wanke na bar Dauda, sai kai kuma ka zo ka sa hannu ka bi kake kwasa. Kana wankewa ne ko kana kwasan Dauda? Dauda kake kwasa ba abin da ka wanke. Sai mun ci abincin mun kare, yanzu muke neman sabulu mu wanke hannun mu opposite. Kana son ka ci ka kare kaka wanke hannun ka shafa jikinka. Ba wani damuwa. Amma ka kwashi Daudan ka ci, in ka gama sannan kake neman sabulu. Sabulu za ka nema farko ka gai da wan, ka taba kudin da yake ya yawo hannun mutane da aljannai duka ya shigo hannunka. Ka sa ruwa kawai aka mi zai fita. Sai da sabulu. Annabi na kiranmu mu kiyaye lafiyan kanmu, saboda wanda bai da lafiya zai bautan Allah. Baka kai bautan Allah kana ciwo. Mai lafiya shi ne wanda zai iya yi bautan Ubangijinmu Allah Jalla wa'ala. Annabi na yi mana magana, wai Allah Jalla wa'ala bai saukar da ciwo face da maganinsa kuma. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzani ka nome ka yar, wani ina yawo nemansa magani ne, saboda kai baka sani ba. Sai sa Annabi ya ce alimahu man alim wa jahilahu man jahil. Annabi alayhi salatu wassalam yana mana magana masahabai da al'ummansa magana, wai babu wani magani face, babu wani ciwo face yana da magani, face ciwo daya shine bai da magani. Sai sahabai suka tambayi Annabi, wani irin ciwo ne wanda bai da magani? Sai Annabi ya ce musu, idan mutum ya yi hurhura ya yi girma ya kai 80 years, ba yanda za a sami shi magani ya komo 18 ko yayi ba reverse. Shi malam shi dai ta shan tablets yana manage ya kai. Sufa bai da magani, sufa shi ma ciwo ne. Amma shi bai da magani, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka, sai Annabi ya ce Allah na jin kunyan dattijo mai respect kansa mai ibada. Allah da kansa kuma na jin kunyansa. Ka girmama kanka, saboda Allah ma wai yana jin kunyanka. Yana jin kunyanka. Bayin Allah. Ya kamata mu kula kamar rayuwarmu bai da izi. Ba mu kadai ke rayuwa ba, muna rayuwa da ababe daban-daban a cikin halittan Allah. Akwai abubuwa masu ban mamaki. Wani Allah ya bashi wanga mugun ido, shi da kansa bai san yana da shi ba. Shi yasa Annabi ya ce mana, idan mutum kai shiri za ka fita, ko Allah ya baka wani gida mai kyau, ka kirawo an zo za taimake ka farin ciki, ka bar faji na gode, gidan gana da kyau ka ce Allah ya gode, gidan kayan kan ga ya karbe ka Allah ya gode, yawa don mi dasi da kyau ka ce kul masha Allah. Abin da ya kamata ka faji ce masha Allah, da bi zai ya faji masha Allah ya karye abin nan da yake tare da shi. Yana da wani mugun baki ne, yana da wani mugun ido ne, masha Allah. Kai za ka ce mishi ce masha Allah, ce baka Allah shaddan kangana da ke ce Allah ai ni ba mu sai shaddan banzayi ga mai kyau ne sosai. To lasu sawanka kenan, domin da ka aje za ka press ka samu call, kafin ka juya sai ka doki rigan nan da press ayon duka. Na'am, ya kai. Akwai wani sahabi yana wanka, sai dan wansa sahabi ya gan jikinsa Allah ya masa kiri mai kyau ga sai farin mutum, sai ce kai Allah ya baka jiki mai kyau.
Annabi ya gasa ce mi dan wanku yayi za ku kashe shi. Waye wani magana kansa? Shaka ce bawan Allah gani. Sai Annabi ya ce to sauri kai alwalla. Sai yayi alwalla inda ya wanke duka aka tara da kwano. Aka duki aka zuba ma wanga bawan Allah sai ya tashi da ikon Allah. Ina? Bawan Allah, yau me muke yi? Muna cikin irin gidajenmu United Nation ga Allah ya ba mu arziki ya ba kowa gidansa. Eh wallahi malam, ba kyau. Ba kyau. Ni kofa da shi. Mutun na wanka kansa na waje. Yana magana da matan Femo ya noji ku. Isauri ki fita. Yana sai da nika. Yana gani samarin taka ni. Wallahi wani zai kalle kan fadi ciwo. Shikenan. An shiga da kai video ba ganin komi, ai ido ba gani ai. Ba wanda zai dictate. An ce kana da lafiya, ba komi tare da kama kai kana jin jiki. Ka sha paracetamol, kamar loka biyu ba ka samu lafiya. Domin ba maganin paracetamol bane. Ido ni. Kai kuwa kana son ka duna samarin taka. Ha. Ya kamata mu kiyaye kanmu. Domin ido mugun abu ne. Idan aka zo in an gane wanda yayi wannan abu kenan sha bari yayi alwanda. Idan ba gane ba ya zai. Idan ana shakkan wani kamar shine wanda ya zama sanadiyar wannan abu sai ayi kokari duk wani abin da ya ci ko wani ti ko wani abu da ya ci ya rage wani asarin sa a samu wannan abu a ba mi shi. To zai tashi da ikon Allah. Karanta mu auzatayn da suratul Fatiha da ayatul kursi. Ana karantawa, ana tufawa a cikin ruwa a bashi ya sha a zuba kuma a jikinsa a cikin ikon Allah zai iya tashi. Annabi ma ba bai shi ba, Allah ke bashi labari. Wai kai kahurai sun kusa su hallaka da kai ba saboda komai ba, saboda Qur'ani da na baka. Haka kai kuma za su hallaka da kai saboda lorinka, saboda iliminka, saboda sarautan da aka baka. Allah na bashi labari yace wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikr wa yaquluna innahu la majnun. Annabi da kansa. Amma yau musulmi zai tashi ba zikir ba addu'a, yana tafiya gayansa kawai. Yayi sallah wai yayi zafi tasba ma da kyar zai. Kowa ya kalle ka da wani abu zai same ka, domin baka da protection tare da kai. Babu abin da ke kiyaye ka, abin da Annabi ya ce kai ka bar duka. Qur'anul Karim waraka ne ma komai duka baki daya. Aka yana da kyau kafin ma kai wani magani ka fara da Qur'ani farko, ko paracetamol zaka sha. Ka sha da bismillahir rahmanir rahim. Kawai ake son da kai kai imani da wannan Qur'anin nan kaman waraka ne, imanin ka kawai. Abinda ake nema wurin ka kenan. Kai imani kamar Allah ya iya yayi. Amma kada zaka ce zaka try Allah. Allah yafi karfin a tryin shi. Allah yace udu, Annabi yace udu Allah wa antum muqinun bil ijaba. Wai mu kira Allah, muna da 100% abinda muka roki Allah ya karbi ku. Kaga ne imani ya saura mana. Da za mu yi imani ga Allah, da za mu yadda da Allah, wallahi da wahalar da musulmi ke cikin yau da bai yiwuwa. Wani soviet yazo yana kashe musulmai kaman kaji, ba kunya ba tsoron Allah. Kana da karfi bomba America mana. Bomba America kana bomba waye ga jarirai hospitals kuma kai world power. Won ba abin kunya bane ma UN duka baki daya. Abin kunya ne world power, inda zaka nuna kai ka isa kenan. Amma a samu macho yazo wa ba shi hanya shi da jariri su yi fada, yana da lafiya irin soviet kenan. Amma mu musulmin da yake mun bar Allah, shi Allah ya bar mu.
condition Allah ya aje muna yace in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Malaiku da suka sauka Badr sun mutu ne, ba su mutu ba. Annabi alayhi salatu wassalam farkon yakin da aka yi a cikin Islam, adadin musulmai nawa ne, kayan yakin su nawa ne? Annabi alayhi salatu wassalam ya tada annunsa ya ce, Allah, mu da muke nan yau in ka bar kahurai suka samu nasara a kanmu, ba wanda zai bautan Allah kan doron kasa. Annabi ya tada annu yana kira Ubangijinmu Allah, sai jina Abu Bakar na bayansa yana ce, Annabi ya isa, Allah ya ji. Allah ya ji suna karewa, Allah ya sauko da mala'iku. Na'am. Abu Jahl da kansa ya ce, ma Annabi, shede aka ba mu da ku muke yakin ba, muna yaki da wasu da ba mu ganinsu. Malam, sai ka gangaban mutane na fa wai wani world power, super power? Ai ba farkon super power kenan ba, an taba samun super power yi. Mutanen Adawa ne suka fadi ba Annabi Hud, sun ce masa, man ashaddu minna quwwa, in karfi ne, waye kai mu karfi? Mu super power ne. Mi Allah ya da su, sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fatara alqauma fiha sar'a كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى له من باقية. الله يازو موسى دا إسكا نون ستوب 7 days. الله يحلك دا سودوكا بامونا أدوا الله يحلك دا وليبا أما منا سومو سن كرفين أبنجج مو الله كمر مو يددها الله مبار وانو سوبا باور وان ويد باور مو يددها الله. In atomic bomb ne, inda suka aje kasan nan, made in wani ne? Made in Russia ne ko made in America? Made in Allah. Marines cikin teku suke, teku na nawa ne? Jirgin sama bai tashi face da direction iska, iska na kuma made in wani ne? A'a, she mu manta da Allah, muna tsoro suka yi fushi an yi tashin kiyama. She ne kare kansu. Ya kamata muna da iman ga Ubangijinmu Allah, mu yadda ga Ubangijinmu Allah. Allah ya ce, law anzalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Qur'ani, karfin qur'ani ke da Allah ya yi ko qur'ani matuddanai da sun narke saboda tsoron Allah. Wanga qur'an muka ce ka yadda da shi, ka yi imani da shi, ka bari ya zamo maganinka, ya zamo maka shiriya, ya zamo maka magani. Qur'anul Karim, Annabi ya mana magana ya ce, shaitan yana gudu jikin mutum inda jini ke guduwa. Wani sahabi ya zo wurin Annabi alayhi salatu wassalam ya ce ma Annabi, ausini, Annabi yi mini wasici. Sai Annabi ya ce masa, la taghdab, kada kai fushi. Ya kara kuma, imin wera ganin fushin nan ba komi bane, a bashi dai wasici mai kyau. Annabi ya ce, la taghdab, kaka yi fushi. Arna uku Annabi ya ce masa, kada ka yi fushi, saboda fushi shi ne asalin bala'inmu duka. Annabi ya ce mana, idan mutum ka yi fushi, in kana saye ne ka zauna, in kana zaune ne ka kwanta. In bai yi maka ba har yanzu jikinka na tabasa, je ka yi alwallah. Saboda shaitan da wuta aka halice shi, babu abin da ke kashe wuta kuma shi ruwa. Shi ruwa. Yau mafi yawan hushi mutum na iya hushi shi zama paperweight, in ya fari shi stroke. Saboda hushi kenan. Hushi. Da yake shaitan na bin inda jini ke bin a jikin mutum, shaitan ya yi zama sanadiyyar ka samu wani mugun ciwon kai a yi magani a rasa, ya yi zama sanadiyyar stroke, ya yi zama sanadiyyar ciwon zuciya, ya yi zama sanadiyyar ciwon sunansa sugar, Iblis.
domin inda yake bin yayye yayi komi shi sai Allah ke mana magana game da qissan nan na annabi ayyub alayhi salam Allah yace wazkuru abdana ayyub iznada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa azab massani ash-shaytan binusbin wa azab yace Allah ba shaytan domin Allah bai zuwa maka da mugun abu shaytan kuma Allah yace mun inna ash-shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwa Allah wai shaytan makiyinku ne kuma ku riki shaytan kamar makiyinku ka kuma da shi abokin wasanku kowanne lokaci mu tabbin umurnin nan na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam protect kanka ka protect iyalanka sannan ka dogara ga Allah na'am annabi alaihi salatu wassalam jikokinsa Hassan da Hussein yana iya dokansu sai ta musu addu'a u'idhukuma bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hama wa min kulli aynin lama shi kai fiyaru ranan suna kai baka da daki ko kana da daki baka da daki kana waje ga mata sun cika a cikin gida wai ya ja kunnin shi da ba wani fuskan shi wan ba cikin mu bane wani yazo ya ja bakin yaro yaro ga mummuna ne kafin a gama suna she children hospital eh na wani dokar shi kaman wasa wani aka zai ta kwanci ya bai tashi kuma mugu ido mu dubin waye mu anna mana in ta aifu kana da asiyar sun shiga gidan ah shi ne ka gaida ta waje ka tafi amma baka gani yaron da ido amma mu mun dogara ga Allah shine mi iqilha summa tawakkal ala Allah ima yaron addu'a da safi ka san an zo da yawa ima yaron addu'a nemi shi kiyayewa a wurin Allah shi ka dogara ga Allah yanzu kana da imani kowa yazo yaron ne ya sa bulletproof ko kowa ya shoot bai shiga ka dogara ga Allah kenan amma wan duka ba mu yi shike ka mana bala'i ya kamata mu kiyaye addu'a akwai sahabi da yazo wurin annabi yace tunda na shiga islam ina jin ciwo jikina sai annabi yace masa mi yace da'a yadaka ala allazi ya'lam min jasadik ka dora annuka inda ke ciwo jikinka kace bismillah so uku bayan kace bismillah so uku kace kuma so bakwai a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir so bakwai ban ce maka kaka shafa ruwa bubu kaka shafa ruwa amma kuma mi kai addu'a ya yi wani ido ne ya yi wani bala'i ne to wanga addu'an da zaka shi yana maganin biyun duka kuma rubu bi annabi yace zan kai ziyaran wani daga hospital matukan lokacin mutuwan sa bai kai ba in ka karanta wanga addu'a Allah zai tada shi inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai ka karanta so bakwai as'alullah alazim rabbal arshi alazim an yashfiyaka wa yu'afik so bakwai as'alullah alazim rabbal arshi alazim an yashfiyaka wa yu'afik wanga da ba mu sani ba da yawa shike sa matanmu da mayafayansu suna yawo gidan usufu ana musu kuwa in suka kifadi wa ture su fadi dole ana neman ka fadi ka kifadi wa an ce wanga shaytan ne shi a ture shi ya fadi dole da akori makanta ba ta jin kunyan Allah saboda mi mu ba mu fahimci addinin mu ba ba mu fahimci abinda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ba aka bauyan Allah idan kina da ciki kina cikin danger shi sai annabi ya ce mana idan mace ta je aifuwa sai rasuwa ya kama ta tana da darajar shahada ma'anan sani an yafe mata zunubanta duka za a bata aljanna idan ta je wurin aifuwa
shi ta je lahira ta yi aure ba irin wancan ba ta yi aure ba ta je cire ciki ko wani abu a'a ta yi aure akan sunna tana neman dakodiya cikin wannan process ta je lahira Allah bai gama mata azaba biyu wanda ta samu duniya ya isa sai Allah ya yafi mata ba ta aljanna saboda wanga danger yana bukatar mace bayan tana zuwa hospital ana mata alura daban-daban na'am dole ta tafi ya kamata idan ta zo gida kuma kan sajjadanta ta ta rukun Allah ta ta addu'a domin har yanzu shaitan bai rabu da ita ba shaitan na da karfi yana iya ya sake mata dakodiya na cikin ciki ya cire ya sa wani daban a aifi yaro ko mutum ni ko aljanni ne ba sani ba na'am wa khasatan irin masu fita suna wanka da dare su ko lokacin da suke fly kenan yanzu sun sakiya ka gan wata ga ciki ta kasa haifuwa shi sai yana bukatar addu'a kai kuma miji ka taimake ta da addu'a Allah ya sauke ta lafiya yana bukatar addu'a nana Maryam ta yi addu'a lokacin da ta gan alama ta doki ciki ta ce ma Allah abinda ke cikin ciki na Allah na baka naka ne abinda ko na Allah wani ya kwace inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni ta doki komin ta ba Allah sanna makaina wasici ina muku wasici da addu'a da yawan azkar kaka kwanta ba kai wani zikiri ba kana tare da ubangijinmu Allah ko ga yaushe kaka jump kan gadonka ba addu'a ba komi ka tashi kuma ba addu'a ba komi a'a kai akani kai musulmi ne doki komin ka ka ba Allah da aka kwanta ba kowa ya tashi ba kai Allah ya tada kai ka gode ma Allah ko cikin maganar garinka ne ba lalle shi larabanci ba ka gode ma Allah da Allah ya anshi ranka ya kuma komo da ranka zaka shiga kusfa yi addu'a roki Allah in ka shiga ka fito kai addu'a kace alhamdulillah allazi azhaba anni al-adha wa afani mala ai fusari ni'ima ne babba ka shiga ka ishi ka fito mala je medical ka je ka iske wani kafin ya fusari shi yayi kuka shi an sa masa roba da kai ka je kai kana ce ko izi ne ka gode ma Allah da wangan ni'ima da Allah ya baka mana kai musulmi kenan kowane lokaci kana tare da ubangijinmu Allah muna roƙon Allah ubangijinmu Allah ya kiyaye mu duk abin da zai zama mana fitina a cikin rayuwarmu Allah ya kiyaye mu mu da yaranmu da family mu duka baki daya ubangijinmu Allah ya kiyaye mu ga barin shaitan bayin Allah cikin lokaci kadan zamu shiga election wanga election ganda zamu shiga yau process ni da mutane da yawa suka bi cikin yau ba su fita ba har yanzu suna cikin bala'i ga Somalia ko ga Burundi ana yaki har yanzu saboda election sai yau ga mu kuma zamu shiga ai ya kai mu saura masallaci mu ta addu'a na'am idan bala'i ya tashi ka tambaye kanka da kayan dakin ka wanciki zaka doki wanciki zaka aza ina zaka ka shiga Cote d'Ivoire yan ce maka bonjour ka ce mi baka ji ko Benin zaka shiga in baka shiga wuri biyun gaba she teku shi sa jama'a muna bukatar addu'a muna bukatar roƙon ubangijinmu Allah ba sai an zo an baka kudi wani politician ya baka kudi kai addu'a ba a yana bukatar kai addu'a domin kai da kanka ko kana neman zaman lafiya in ba zaman lafiya ba mu zo masallaci ko mu ya mu zo
babu ya zuwa. Sista, zaman lafiya ni'ima ne babba. Ya kamata mu roki Allah, shine arziki, shine komi. Mu yi magana addu'a, gana ta win election ga. In gana ya win, shine a gama ba fada. Gana ya win kenan. Mu roki Allah, mu musulmi, masha Allah, mu ne targetin kowane party. Mun zama abin wasa. Kowa ya zo ya ba mu zango fan, kuma ba mu ganin komi. Kowa. Domin zai rude ka da wannan ya zo ya ja ka. Ka doki ballot box da gudu. In an shutun kankan mutu, ka tafi, ka bar yaranka. Kakan yadda wani ya yi sunka. Yi kokari kai kuma danka ko wani familinka ya zama minista kai kuma. Kaka ta proud. Ai mu ba yau muka fara ba tun zamanin Kwame Nkrumah muke aza flag. She ne kai kana aza flag. Da wannan za ka yi proud. Ah! In kai ka zama watchman, ka zama mai aza flag. Yi kokari yaron ka ya tashi wata rana ya yi proud. Babana ya aza flag. Amma yau ni minista ne. Kar zuriyar mu ya zama masu aza flag. Ya kamata mu ci gaba. Fada kada mu yadda a yi fada cikin zangonmu. Ba addini ba ne. Wannan MPP, wannan NDC ba addini. Mu gama mu yi fira, mu wasi, ya kare. Ya za ka yi gaba da shi saboda fatin ku ba da yabani, saboda mi. In kai assalamu alaikum an ka gan shi ka shi kaman ka ce ka ja gaba daya ka ja gaba daya ka ga makiyinka min wasu kuwa da suke fight wannan abu in sun gamu da juna ba ku ganin su sai ayi dariya na baki ko da ke bai shiga zuciya dai to mu ma mu yi wannan mana ka ta John Mamma da wani sun gamu sun mamare juna dariya ke yi amma mun san na kowa baki ne to mu ma mu yi wannan tsakaninmu mun Allah lakal ya za mu ta gaba da juna mu so juna kar mu yadda fada ya zo tsakaninmu kuma mu yi ta addu'a yau lokacin da ya saura ba batun wani wata biyu kuma bane wata daya ne da wani abu kawai ya saura mana mu yi addu'a Allah ya nuna mana wannan rana kuma writing ka ne ka fita ka vote saka ce wallahi ni zai ban vote ba ruwa na ban vote ma wadansu su zo su ji dadi a'a vote ma wanda kai maka ke gani kaman idan ya zo ka samu kwanciyar hankali ai abin gaibu dai shi Allah amma ka zauna ba kai komi ba wannan kuma bai nuna kaman kai mutumin garin kwarai bane me yiwa ne vote ka ne ya yi sake wani abu saka ka zauna kai kwana in ka vote koma gida ka zo kai kwana muna roƙon Allah ubangijinmu Allah ya sa ayi lafiya Allah ya zabar mana wanda yafi a cikin su وبنجي من الله يبام زمن لافية اللهم عز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين اللهم أنت أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة فهنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين muna addu'a mababanmu mai wanga masallaci niyan sa ubangijinmu Allah ya cika masa abinda yake nema a wurin Allah ubangijinmu Allah jalla wa ala ya bashi abinda yake soro Allah ya kiyaye shi ubangijinmu Allah jalla wa ala ya kara masa lafiya diyan sa Allah ya musu albarka ubangijinmu Allah ya basu hidayah wanda suka karkata Allah ya dawo da su a cikin Islam abinda muka roƙo masa mu kuma ubangijinmu Allah ya mana akadin akwata bauyan Allah tana roƙon addu'a mai diyanta wayanda suke rayayyu da wanda suka koma ga Allah akwai daya kuma a cikin ya tana gan ido yayi ma yaron yawa muna roƙon Allah Allah ya kiyaye shi muna addu'a ma wata bauyan Allah tana roƙon addu'a tana neman lafiya muna roƙon Allah ubangijinmu Allah ya bata lafiya wata kuma tana roƙon addu'a yana roƙon addu'a ma matansa da danwansa Allah ya amsa musu wani bawan Allah shi ma zai je interview muna roƙon Allah ya sa ya dace
dukkanmu baki daya bukatunmu na alkhairi ubangijinmu Allah ya biya mana Allah ya bamu lafiya ubangijinmu Allah ya sauko mana da ruwa mai albarka innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wa sallallahu ala muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya yau kuma Allah ya bamu sabon bakwai na Friday mun zo Juma. Imam ya ba da hutban shi shi sa mu duka mun ji abin da Imam ya fadi. From what Imam ya fadi na wani magana kake da shi zaka ba musulmai da ke duba mu. Alhamdulillah ina madu astaini. Abin da zan fadi shine gaskiya abuwa min da malami ya fadi kuka gani za ku gan kama yawanci musulunci musulmai muna samun matsala shine mai ba mu protect kanmu da abun da addini ya fadi shi dai yawanci ana kan shiga irin malum maboka shiga mai kuma ga abun da Qur'ani ya fadi very easy thing ka just in ka follow sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka read hadisin da ya kawo ka kama everything is very easy ka gane shi yasa kuma ya kawo batun peace ka duba magana da gaskiya ne ana use mu musulmai kamar yanda suke kira pepe a use mu batun election a kawo fada wani abu kuma mu musulmai mu pepe mu muke da zafin ra'ayi tawin kai ana ce kamar ba mu tsoro kuma ba musulunci kenan ba musulunci shine assalam shine peace ake so shi yasa gaskiya abinda malami ya fadi in aka ji hutuban a ji maganganun da ya fadi bayan fadi ababen da ya fadi duka amma ka ji hutuban da ya yi za ka gane kamar gaskiya muna da matsala kuma ana kan there's many things ka gane shi ka ji hutuban da malam fadi. Mun gode ya ku ban tambayi sunan ka ba ma sunan suna Muhammad Dullah Abubakar. Alright mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ku yi ma game da hutuban da imam ya bayar nan mu duka mun ji and definitely muma mun doki something from it. Yes, sir. From what he said, what have you taken for yourself and what do you have for the ummas out there? Yeah, frankly speaking, the sermon of today is very, very good and the message is clear and you know it's about we to fear God. First of all, he said that, and again he said we should make sure that we pray. In everything that you do, you pray. You know, the election is coming. We should pray to God. Whatever you are doing, make sure that you put prayers in front of you. And to we, the youth, you know, that is where the imam is just, you know, emphasizing on. We should try and be cool in the election because sometimes, especially we, the Zango youth, somebody will just come and give you something small for you to go and then misbehave. End of it, maybe you will be got caught, or you will be shot. You know, if you have a family home, your family are going to suffer. So, in fact, for the sermon of today, in fact, it's telling us that we should make sure that we listen to what the imam is saying, and we should listen to what our friends are also saying. You know, sometimes the election is coming. You will not see this, our so-called, let's say, maybe, excuse me to say that one, they call us Pepe 4. Each and every time, if there is any problem, we are those causing the problem with the Zongo youth. So I'm appealing to the Yongo youth, the Zongo youth should also calm down so that we'll, you know, conduct the election in a peaceful manner. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Ya ku sunan ka dan da kake fito? Sunana Tajuddin Sharif Lawal Adam. Organizing Secretary, African University College of Communication. I'm impressed. That means you are one of the SLC executives, yeah. Right? Okay. Mu duka mun ji hutuban da imam ya bayar. Shi sa game da abin da imam ya fadi, wani abu ka doki makanka, kuma wani advice zaka ba musulmai umma, especially the youth da ke jin mu? Oh, okay. All I keep saying, ba, chikira wana nata shi zongo. Kuma, wallahi, chikin zongo, the whole Ghana, ba inda naga kama sike the talent yake zongo. Zongo really got talent.
Amma it depends on each and every one of us, ba. Can discover where your talent is. You understand? When you compare some other areas, ba, kinga like sana nende mutu yaro itashi, nende ze dashi school neba. Iya yenshi ba sente makeshi J school kakoi kazo gida. Amma de kezango namba, we are kind of exposed outside namba. Muna modeling easy from others. Kama like wanga football ani na koi, wanga other skills na koi. Understand? Amma ina bawa iya yenna akuri ba. Sisa ido kan a ensu se ga inda dan su ke da talent wanda ke lai ba kuma nuka zamu je school ba ke understand wanda na is very good footballer wanda kuma na number yana da one skills one other places number so instead of su dauki wannan talent number sisa shi kan one fraud one illegal business at least yan kuri sisa ido kan a ensu ba ina so su channel wannan energy nan da talent number kan wani abin kirki da ya kamata su ko wannan profession ne ba sisa kai in akai haka ba ya bari crime number ya reduce cikin zango kin understand kuma yaran matan nan ina kira iyayen nan kuma su sa ido kan saboda improper dress nan da suke yin number ya bari kodo she abun I know kuma suna sa sha'awa mazan nan kan su yaran kan ta tashi 14 kin ga tana sa wani kaya kai namiji mun ka duba dole kai sha'awa kin ga sai suna bata wa early stage na wataƙila yana da talent ta ta school ta koyi aiki amma ta bata da sauri sa aikin nan ba ta tayi sukun nan ba ta tayi sa ni na ina ga kamar kan iyayen nan ba kuma ta sa ido kan iyayen su su ga inda diyo suke da talent kuma inda yaran nan suke da weak na so sai su taimaki yaran nan ba in yi so assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ma ya ku sunan ka da inda ka fito sunana Malam Aliyu Yusuf Madaki daga Najeriya na fito Masha Allah. Malam Yankuru Imam ya muna hutba. Mun ji abin da ya fadi. Kisa as a person when I walk drive from abin da Imam ya fadi. Eh gaskiya naji dadin hutuban Malam Gware da gaske. Na farko Malam ya mana magana akan wato zamantakewa na yau da kullun. Sannan na biyu kuma akwai magana zabe da yake gabatowa. Malam ya ji hankulan mu kan cewa a lokacin zabe lokaci ne da mutum zai gwada ra'ayinsa ba lokacin rigima ba sannan kuma maganar mallan ya shiga kunnuwa mu sosai insha Allah duk da kasancewa ba zabe mu zamu ba dai amma dai zamu kokari mu tabbatar mu ga an gudanar da zabe ba tare da tashin hankali ba masha Allah Imam Bungo assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh yan ku sunanka da inda ka fito na kira na Musa Zamani Okay, Malam Musa, Imam ya muna hutba. Mun ji da kyau. She said as a person when I walk drive from what the Imam said. Abin da ya danganci hutuban yau, hutuba ne da yake Malam ya meet target. Saboda komai a cikin musulunci yana da purpose. Duk wani abin da za a yi daga musulunci, manzo Allah ya nuna yanda ake yin shi. Shi asalin hutuba na Juma'a, manzo Allah ya shar'anta shi ne mutane a ta duba abin da ke tafiya. Duk wani abin da zai maganci mujtama'an musulmai shine society musulmi she a duba abin da ke zuwa daidai da abin da bai zuwa daidai she ai magana kai na biyu kuma musulunci ya nemi musulmai su dace da yanayi shine duk wani abin da ya zama current affairs ya zama na musulmai na shiga ciki to amma ba da su shiga ciki kuma ne su mai da shi wani abin da su ta yawan magana kai ba abu ne da in ya faru koko abun yana faruwa sai ayi magana daidai ga yanda ya kamata musulmi ya shiga ciki shi yasa in kin ga karshen hutuban malam bayan ya muna magana yanda mutum zai protect kanshi da iyalin shi da komin shi sai yazo kan current affairs abin da ke faruwa na election da saura ya nuna yanda musulmi ya kamata yayi siyasa saboda mu kusan minority ne mu musulmai kuma bamu da wani karfi cikin abin da ake yi to musulunci ya nemi ka shiga ciki daidai abin da zai kawo makai musulmi alheri shine ka je ka vote ka ba wanda kaga samun shi zai sa musulmi ya samu karfi yayi musuluncin shi ya zauna lafiya bayan ka gama wannan ka zo ka zauna gida duk wani abin da ke koma bayan wannan ka a same ka kana saka shi sa mallan ya meet target sosai kuma muna gode da mallan akan wannan hutuban da yi na'am Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aje yan ku sunanki dan dai ka. Sunana Hafsa Milakabi Kande Adamu. Aje mun gode. Mun ji ku hutuban da Imam ya ba mu. From what the Imam said, wani advice ake ba musulmai umman da ke ji. Masha Allah. Liman dai ya muna hutuba sosai. Na farko dai ya kamata mu dogara ga Allah.
na biyu kuma ya kamata mutum kowane musulmi ya imani ya koyi da Qur'ani da Sunna. Na hukun sa kuma shine ana ce wai ba mai akwai mai. Ya kai lokacin da mu musulmi ya kamata mu fulka kwana. Mu fulka kwana sosai kuwa mu san kuma mu san addinin mu. Abinda musulunci ya nuna da abinda musulunci ke nunawa mu kiyaye kanmu mu san kuma akwai Allah. Ba komai face Allah. Kuma Allah gashi muke durga. Allah ya ce mallan yayi hutuba. Cikin hutuban sa mun samu amfani kamar ya kamata. In kana ciwo kai magani. Ubangiji Allah bi ana musulmi kare magani ba. Karka ce kuma na biyun sa kai imani kamar ciwon ga Allah ya fito. Don mallan ya nuna muna kamar a cikin hutuban sa da ya ce mu imanin nan ya imani kamar Annabi Ayuba ko mu ya samu bawa ya dogara ga Allah kai ya ce wani ya mai. Alhamdulillah, welcome back. Indeed, that was a good sermon delivered by Sheikh Swala. We've learned a lot. The Imam made mention of the Quran given to all Muslims to serve as a guide. And he talked about some of the things we could get or drive when we read the Quran. And thirdly, he also made mention of the things that every Muslim woman should prohibit from and the halal that we should put ourselves into so that the blessings of Rahmah of Allah will be upon us. Hope you've enjoyed a lot from the sermon. We are going, but you can be interactive with us on our Facebook page, Khutbah Channel, or subscribe to our YouTube page at Khutbah Channel. We'll see you same time next week. I've been your host for this lovely Islamic show. My name is Khadija Muhammad. See you next time.